amarya fati ki ji da wakata mukutar ya zama ango na kyauran soyayya ku gani Fatima amarya binta Shaibu kalarawi shi ya sanya ne muku waka tun da amarya da ango su zo ku bi musu wakar aure sai bai shi amarya take wani rausaya da joyi take da mijinta hannuwa sun rike ku yi rawar ku ta ku daidai domin hakan ga shi ne daidai ku yi roƙon amana ku dai shi ne sanin mutuncin aure Fatima amarya babu talabarin kun Allah ne kun biyo tilbar da ake so ne zaguwa ita kance ki zane saboda shi ba za ya bar ki gudu ba shayin ku ban ga mai cin muku ba mahadin zare abawa ku zaman da ba rabewa kuma idanuwan ki sai ki rintse amarya gaba ko masu gulma na gansu suna ta zarya bukutar an wanke baya yi muke ƙarya kera ƙaryar magarya kamshin jira da shi bai yiwuwa ya goya mukutar da fatan makunya da ban masoya ango da kansa shi ke ta yaban amarya ladabi biyayya kuma ga ta gwada ta kunya zinariya yake ce mata kuma gunta baya yin kuntata a gare shi babu tamkatata ango amarya kunta da dubin masoya ku yi zaman kulau ba wani nuna sanya aure zaman ya bada ne kare haƙinsa wajibi ne kyautata wa juna kunne don hallato ku da muke juna in kun ji sai ku dau saƙona ku ji maganar cikin wake na mana da kyawun suna bukutar gidansa je ki zauna na tabbatar kuna son juna a gare ku zane wa saƙona haƙuri za ku yi riƙo kan juna halin ku gashi baya boyo har gona alkawar sai kun yi domin ku zama abin yin koyo rana ɗan ku za ku yi goyo kyawun halin ku shi ya janyo waƙar bikin na kewa yayan amarya zan gaisarwa sun yi gudunmawa ciki ba wai ba ta ziya zane ga abban amarya Haji Muhammadu Allah ka ji daidai Muhammadu sana Allah ji daidai baban amarya mai kyan hali baban amarya zan gaisarwa Haji Maryam gaisuwa ta ki ne jinki ya tarbiya ga amarya Haji Maryam na yaba hali dangin amarya zan gaisarwa Alhaji Sani Madugu nasa Injiniyar Ibrahim nasa Umar baban gafirar sanyo Malam Albasu mai gaisarwa Alhaji Nasiru na gaisar Alhaji Aliyu Hussein nasa Hajiya Sada ne gaisarwa Khadija Awal Kadim na sanyo Fadila wasu manne gaisar Zainab da Aisha na gaisar Khadija ga Adam na gaisar
sai ba Fatima na sanyo dangin amarya na yi sanya ga iyayen ango zan sanyo ko da kwa ba su ne ƙarranyo baban ango ga sakon gaisuwar ka Alhaji Sa'adu ba da masu lashaka baban ango kamo da hali Allah ya ƙara nisan kwana mama ga ango zan gaisarwa Hajiya Maimuna sannu Maimuna Abubakar sadauki ga tambarin girma mama ga ango sun baki da bambarma ile biki bai tukan girma Hajiya Sa'adatu ba da masu tayi murnar aure maman muallim suna nake sakatare kyaure ga baba Hauwa na ganta tana ta murnar aure ga baba Halima na ganta tana ta murnar aure ga gogo Saratu na ganta tana ta murnar aure kanne na ango su ma yau sun yi murnar aure na ga rigayya maman Mahfuz ranar aure ga Rashidat maman Anwar tana murnar aure Mahani maman Aisha tana murnar aure ga Jamila maman Hisham tana murnar aure ga Bahijja Sa'adu ta yi murnar aure ga Layusa Sa'adu ta fito murnar aure ga Muallim Sa'ad suna cikin murnar aure kun ji kanne gun ango sun yi murnar aure ga abokai na ango sun yi murnar aure har kuma Azu Umar ya yi murnar aure ga Shamuil Yakubu ya yi murnar aure Shamuilu mai farin hali yana murnar aure ta yaba maka Shamuilu cikin yabon wakar aure ga Mustapha shi ma na ga yana ta yin murnar aure ga Kurungus ranka ta kabi yana murnar aure Shaibu kenan Kalarawi garkuwa ta da shi ma abokin ango Shaibu rabbana ya daɗin girma shi sani da daro a ƙarnin ta aure Shaibu Kalarawi sannan uban gidana baya mugunta sannan bai da kyashi Allah ya daɗo girma sannan Usman Kacalla shi baya yi murnar aure Usman mijin sai da